Ya madogara annabi maulidi muke yi ma shugaban halitta kake dan Amina Maulana. Ya madogara annabi maulidi muke yi ma shugaban halitta kake dan Amina Maulana. Alƙudusu Allah masani gwani magagina, babuwa ya albaki alƙawiyu sarkina, kai kake da ikon komai matinu gatana, taimake ni Allah rahamani don ma'aikina, don ma'aikina. Ya madogara annabi maulidi muke yi ma shugaban halitta kake dan Amina Maulana. Ƙarayin salati ka da dawo shugaban kowa, wanda shi kadai ne matsaya abin nufin kowa, arzikin halitta gatan uba gani da uwa, ya rasulu kaunar ka nake Habibu Maulana, Habibu Maulana. Alihi sahabbai har auliya uyan baiwa, sa Abubakar Umar Usman mai tsayawa, har Aliyu zakin Allah mu ya wuce kowa, Fatima Hassan har da Husaini san ku kirjina, san ku kirjina. Ya madogara annabi maulidi muke yi ma shugaban halitta kake dan Amina Maulana. Assalatu summa salamu alayka aminillah, mai yabonka ne mai Fatima na zo ni bahula, ka wuce uwa ka bi uba gare na Abdallah, banda san ka mai zanka ma ka share kukana, ka share duka kukana. La ilaha illallah da kai nake nema, wai kana ina yarda na ganka na yi ma shidima, anbiya sun yarda idan ka sauka tasima, duk mu baya ado da na ma yabo masoyina, na ma yabo masoyina. Ya madogara annabi maulidi muke yi ma shugaban halitta kake dan Amina Maulana. Wanda duk ya rabu da kai da hazai ga alfarma, dan isar ka Allah ya kira gaba da mai girma, so nake ka ce mini mai Fadima taho kai ma zo gare ni kai yi kirari da baitukan kauna, da baitukan kauna. Sallama ta tallan Allah mu karɓi roƙona, jarumi a kaunu sarki matini mai suna, alƙawari zuljahi zulka malaman zona, malamin ka Allah ni ɗalibin ka Maulana, ɗalibin ka Maulana. Ya madogara annabi maulidi muke yi ma shugaban halitta kake dan Amina Maulana. Wa yake da alfarma ko a fadagun Allah, kai kadai kake da isa martaba kamalullah, ba kamar gasirin Allah mai yawan sallah, ya rasuli yarda da ni dan Amina Maulana, dan Amina Maulana. Dadin yana karmi aka sai shi mai girma, ko cikin sa'anni na sashi yana da alfarma, rayuwarsa ta yi daban ko cikin maza tema, ya yi magana da damo dan Amina Maulana, dan Amina Maulana. Ya madogara annabi maulidi muke yi ma shugaban halitta kake dan Amina Maulana. Wa ya je shigun Allah har suka yi zance ma, babu harafi ba sauti abun ba ya girma, dan isar ka annabi Musa ya samu alfarma, wa yake musu wa zai ja na yanka dan banza, yanka dan banza. Arzikin mutan farko har da ƙarshe manzona, samuwar ka addinin Rabbana yayo suna, mun yi godiya tun daga faruwar ka mai suna, daba taskar rahama Habibu Maulana, sannu sannu Maulana. Ya madogara annabi maulidi muke yi ma shugaban halitta kake dan Amina Maulana. Anta nurul anwar da mai girma, sayyidul wara makurar hankali ga mai nema, wanda Rabbana yayi yabo gare shi mai girma, ya wuce sanin kauna abin yabo masoyina, abin yabo masoyina.
saman kowa, babu alƙalam balahu ya samu dan baiwa. Ya Rasul kai ne mafitar mu annabin raina, annabin raina. Ga madogara annabi maulidi muke yi ma shugaban halitta kake dan Amina Maulana. Magani bare kuma ji hankalin mu bai kai ba, ilimi tunani nazarin mu duba zai kai ba. Babu mai sanin da ya san da sai gwani raba, kajin ilahu ne har malakutu kauni Maulana, har malakutu da Maulana. Sha wuya mai nema ka je ka zai ma, in ya maka gode nan take sai ya kara ma. Arzikinsa ne haka din bai da babu Maulana, bai da babu Maulana. Ga madogara annabi maulidi muke yi ma shugaban halitta kake dan Amina Maulana. Dan Amina hasken haske kake masoyina, ba kamar ka ko a gurin Rabbana makakina. Jarimi a fadar Allahu mai yawan suna, dan Amina kai ne matsayar dukan tunanina, matsayar dukan tunanina. Rabbana da shaktin janin muhaddadi lani, na da barhama shehun nan da yayi diwani, har bada gidan shehu harazimin mubarauni. Shehu Rabi'u dan Usmani baba Maulana, baba Maulana. Ga madogara annabi maulidi muke yi ma shugaban halitta kake dan Amina Maulana. Da muje zuwa ka gama ayyukan dare rana, Shehana Balaraba Allah ya kara jan kwana. Hadimin sharifai shirafa sun yi masuna, tafiya kake da bazar shirafa Maulana, shirafa Maulana. Fatima Hadeja nake kunjini fa sunana, na yi baitukan annabi shugaba muradina. Ko sakan da minti shi ne kadai a kirjina, baituka na kauna na taho da shi masoyina, taho da shi masoyina. Ga madogara annabi maulidi muke yi ma shugaban halitta kake dan Amina Maulana. Anta sahibul husni wal jamal mai girma, ya mudan sirrin anjana daukaka nake nema. Kai bara da babban gogo a bani mai girma, kyau da kyan hali kyauta ba kamar kaman zona, ba kamar kaman zona.